إيه نادي رابل لازم دونك وات رابل لازم إيه هاجي بقى إيه داشي إيه نافا ميت دونك نوغيو نافا ميت يونك ما وانا فاكا فارا هيغا هاتشرا قرن نافا باشي دي مسامو موانا منا دا أزري شاو شاو Ina mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Eh baban tinkiya. Adalan wallahi malamin hayyan. Ai tunda na zo na tsaya ne da fifi na tsaya a layin nan babu kowa. Me keke mai zauta ne na ci ubansa sai na kama shi. Ga wani kololan. Kaddara ta ganga ta fara fadawa kenan. Zaka ci ubanka a raso. Ni ma kaina da almajiri na sha wahala. Yalla bai ina kwana. Ina kwana. Ka buru shi a dakin uwarka. What? dan uwarka shege mai zubin taliya a murji ka kalle ni sama da ƙasa ka ce mun wai ina kwana karfin yanzu yalla bai ga cewa ina kwana kuma ka ce na buro shi a me a cikin roban nan yalla bai girki ne fa muga roban nan ha ba yalla zaka ba ko kuma na wuce wuce ai na ci banza na san taliya ce a ciki daga jin kashi ma ina ga akwai namun dauyi sai a ciki kege dan iska lalle yaran nan ya sanna ci muna hali ido na ida shi kuma zai ci wasa ai kasa ce a ciki la ilaha illallah ya sanna ci muna hali bari zauna kai da har ya fara ci a'a kutumar na rantsi da Allah karka ganka da kaki yan sanda ka sake ka shawo dan belat din nan ba sai na ma ku tuko aboki wala mai mai wai mai ma kai kaga kaga ka sake kai magana na rantsi da Allah na tafka ma abannan kaga kai kana mun kamar dan taba bibi kai kana mun kamar dilo bibi dan taba to ka ganta a hannun mu ne ni kanin belat tirji ne kare walle ni kuma kanin mun bani ne kare wuta ba amma idan iska ci kuma kofi auna ba ko a to mu ai ba mu kai ba wancan matakin ba mu ne kawai muna tafiya ka tare mu kuma laifin me muka yi mai ko to ni ba taba ganin dan sanda only one guda dai a hanya ba ni ka daya kawo cikin fo area nan ni ka daya kawo ni ka daya ke so kai kanka in ka cika in ka gafiya cika bakin ka zaka ci ubanka ina da rabin lasin dinku da rabin lasin eh da shi ina fa bin dinku na goyo ina fa mai yan kuma wannan fa ka fara hega har tura gudun da na fa ba shi duk mu samu mu wannan muna da uzuri shaf shaf hey baban tinkiya ina safai ta ku ina safai ta a mashin nan a mashin ai ko akan keke kuke na ga mota muke zaka ciro safai ta haka ake aiki bari in kira oga a a kira oga da Allah ka kira oga ni ma oga ne I will hate you I will kill you I love you wuji ga wuji ga in ka sake kai magana ka san Allah yana tafka ma a wannan hello assalamu alaikum oga yawwa oga ai kenan da kamar ne ka ga mu nan a hanya ba mu karasa inda ka ce mu je wani dan sanda ya tare mu amma cikin wannan abin da ka ba mu ka ce in mun je gurin nan mu danna kore da ja wanne ne idan an danna ba ka ce abin zai tahi ja to ai ni kore na danna oga ayo wuce malam zo ka wuce dalla tare Allah dai niya in bayana mai ta ba Allah ya tsira ka zo ka wuce kai bai bai haka dalla kina gode da girma Allah ya wuce na kai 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 in na mai ta Allah ya tsira Allah kai wa ba siwa bai haka na rantsa da Allah ba zan ma ba in ce ma Allah ba kai da ba in yi ma zan fahagalar mata kawai tana fa da tsayi ba kai tana fa da tsayi ba ka gani ba na yi ne kawai bude ta mai ba sai ya dan asara zo ka wuce da wuwar ka wani salim kai I didn't know I'm gonna subscribe to some like him. I'm a